Cibiyar Ahlul Baiti wasu Sahaba Najeriya ta shirya daura ga ɗaliban ilimi a masallacin Abu Huraira da ke shiyar Gwiwa Polo Club. Wannan daurar dai an yi ta ne domin ƙara wa ɗaliban ilimi sani akan yadda za su gudanar da da'awa da kuma neman ilimi a rayuwarsu ta yau da kullum. Malam Shi'itu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan daurar kuma ya bayyana muna makasudin shirya ta. Musamman masu tasowa wanda suke da shauki da kuma nishadi a abin da ya shafi harkar ilimi da kuma da'awa, musamman a wannan irin zamani da Allah ya kawo mu aka samu matasa da dama suna da haraka kwarai da gaske wajen koyon ilimi na addini musamman da kuma kokarin karantar da addini. To yana da kyau wanda ya taso a irin wannan, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya taso ya samu malami wanda ya dora shi akan sunna yayi da can tashi. Idan aka dora shi akan hanyar da ya kamata ya wajen wannan sai al'amari shi yake insha Allah. Haka zalika na samu zantawa da Sheikh Muhammad Bashar Lawal Zaria wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka karantar da littafi a yayin daurar. Wannan littafi na alƙanadilu sa'iya ila idza'ati lidda'iya littafi ne da muka yi ƙoƙarin rubuta shi domin bayani akan shiri da ya kamata mai da'awa ya karantarwa yake a masallaci, mai huduma ne shi, mai fita ƙauyuka ne domin wa'azin maguzawa da makamantansu. Shi ne aka rubuta bayanai waɗanda suka shafe shi. Cikin manya-manyan abubuwan da littafin ya ƙunsa za a iya kasa shi gida biyu. Akwai sufufin mai da'awa waɗanda suka shafi iliminsa, me ya kamata ya sani na ilimi, me ya kamata ya shirya kafin a ce shi zai yi da'awa, domin shi ne badawa ne, mai bada kuma in bai da abin da zai bada kaga ba za a samu a karɓa daga gare shi ba. Sai abu na biyu shi ne sufufinsa na kyawawan ɗabi'u. Mai da'awa na buƙatar ya zama mai juriya, yana buƙatar ya zama mai haƙuri, yana buƙatar ya zama mai riƙon amana, yana buƙatar ya zama mai tsoron Allah, yana buƙatar ya zama mai yi dan Allah, yana buƙatar ya zama mai kyauta ma ƙwarai da gaske. Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar ya gabatar da littafi ne akan rayuwar Abu Darda domin ilmantar da ɗaliban ilimi akan yadda za su koyi juriya a yayin neman ilimi. Littafin ya kunshi tarihin wani ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abu Darda'i. Musamman an ba da muhimmanci wajen abubuwan da za a lakanta na darussa daga rayuwarsa da ɗabi'unsa da irin wa'azuzi da ya gabatar da ayyukan da ya yi na karanta da alkur'ani da alƙalanci da kuma fatawa. To sakon da ke cikin wannan littafi ga masu da'awa shine na farko jajircewa a wajen yin abu don Allah da kuma kula da tafarkin magabata wajen karantarwa da kuma haƙuri da abin da zai bijiro na jarabawa da kuma fifita lahira akan duniya. Lokaci bayan lokaci dai ana shirya daura ne ga ɗalibai domin ƙara wayar da kansu. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Gidan Dare.